Yayye kabila. Don Allah wannan canjin kuɗi ban ji daɗin shi ko kusa ko alama ban ji daɗin canjin kuɗin nan ba. Gashi yanzu na sai da nagjan Halilu, na sai da nagjan Ilu, gashi na sai da nagjan Mudi. Duk wannan kuɗi ga su a cikin na aji. Allah yanzu an ce nan da sati ɗaya ba a je an yi canjin su ba za ki expire. To yanzu ni kuma na tafi cikin birnin nan wajen wa za na je ne kai ne yau canjin. Ba haka ba asara ce za ta faɗa dumu-dumu. Na gaji. Hai, kada ba abin yadda ba. Wallahi kada ba abin yadda ba yanzu. Ka shigo ka shiga Kano kada ba abin yadda ba ne kado. Hai, kado. Alawadaran kado. Hai. Maza zan je kai su. Nan na zaune ma kada zai zo yau dare ne. Maza zan je kai su. Yayye kabila. A'a. Yayye kabila. Zo gari yanzu garin nan ba abin yadda ba sai ne sai sa da kado. Hai. Yayye kabila. Allah taimaki alhajin Allah tunda ka bayan gari nake ta gudu saboda na ga wani bako ya ci saboda nema babban kamu daga ganin sa na san shanu ya sayar a kauye sai sauri yake ina guje ina towa ka tabbata za a samu wani kai na tabbata alhajin Allah nake so a je a zo mun to alhaji ana zo mu da shi alhaji zo ma da shi alhaji kai zo ya kai fillo Kado. Fillo ina ba ka je Zan je birni kado. Me za ka je a birni fillo? Zan je birni kado. Za ka je? Zan je in kai banki. Kuɗi banki fillo? Baka san yanzu idan ka kai kuɗi banki ba da ba da kai da kuɗin da ka rage da kira ka kai ka fasu. Dan haka ka bi ka ga inda mutum birni ne ba inda ban sani ba fa abin da zai same ka ka da hannu zan shige ma gaba a garin ka. Za mu je mu samu alhaji. In ka ba ni 50 ma zai baka 100. Kado ba abin yarda ba. Na sai da shanu Halilu, na sai da shanu Ilu, na sai da shanu Mudi. Yunan kudaden sa an ce kudi je expire nan da sati guda. Kaji kato. Kaga ko asara ce za ta kawo kan kamu ni ne zan je banki a canja mun. A'a kado shawara fa nake baka. Hai shawara fa nake baka. Shawara ka zo mu tafi. Aradin Allah ka ga wannan jakar tawa ko ina baka ita sai dan mutu a nan. Ba dan ya dan baka jakar nan ta ba ka da an ce in yi hankali a kado a cikin gari. Ka na ka ci abin da ya ma ka gani ka fara haduwa da shi a bakin ko ni na san ba zan cuce ka da kowa ya ne musulmi ko da mun da zamu ji mutanen mu kuma da suka boye kuɗi suka ajiye kuɗi ko kuna shi ina da hanyar da zai ma da kuɗin ka amma sun mage ka tabbata in ka bashi 50 zai ba ka ga shanun ka ba sun kuma ninka na da kai ta laga su babba in za su ji daɗin kuɗin nan da na zo canji. Ga taimako ga kuma ga canji da a kowane mafa suna da kuɗin su buhunhuna ɗaukowa suka kama ginin ka musu shi don haka kaga canji nan da za a kai riba ma za ka ci a wannan haka tsarin yake. Ana fara yarda da kai, ana fara jin daɗi a cikin zukata. Ka tabbata zai ba za a samu matsala ba. Saboda duk cikin kawuni na fi tsoron kawo Halilu. Kai ka kwantar da hankalin ka fulani ka saki jikinka da mun zama ɗaya ni faɗin uwanka ne zo mu wani na ce mai zo wajen ka inda ya canji ne an gama banki na ka zai je wannan gaskiya ne banki na ka zai je da kudaden sa nake gaya mai wanda ya to wajen ka gaskiya ne wannan gaskiya ne kudaden sa na san za a nan kawai masu taimako ne ai kana so ka hawo mota kai abu na farko da nake son yi a rayuwa take kana so ka babban gida kamar irin wannan ai nan wa aljanna ko ai nan a kanka ya cin murwa kana ji jin ka Allah
yanzu idan na saka a wannan gidan ka fara hawa mota fatar jikinka mai ta canza ba kana ganin TV ba ina ganin ba ka ganin irin yadda suke fitowa yan TV na ganin haka za ka koma gashin gari dawo yala na gama da ka san me yake so da kai sai ka ba ni jakar haka tsarin yake ba za ka yi ba zan fara gani ya ana so a ce mace ka kuma ba ne ba Allah da Allah so ana so a saka a cikin jin daɗi in ba za ka yi waje ka koyi a Allah je ka koyi ni je Allah ka da Allah ya kuri Allah ana so a ce maka kuma kana za a baka da kayanka ana so a saka a cikin jin daɗi kuma yasa mutane ba ku ganewa ana so a taimaka muku amma ba ku ganewa sai baka da kayanka ya hakuri Allah din Allah ka dai tabbata dubu sai ɗari iyalin kan kuma tafiya ka. ɗari biyu Allah din Allah ka dai tabbatar ɗari za ta koma kuma kai da ni bayan da mutum sun fi mutum dubu sun fi yawan Najeriya wannan taimakon da abunka da wanda bai saba an shigowa ce ka kawo jaka ka Allah din kana Allah. kana to shi kenan Allah din Allah ka san me nake so da kai ka nemi guri ka zauna a nan gurin an gama ka jira mu je mu shi kenan kai ma daki ya jira mu a nan mu je mu je wannan gidan gonan nan ba za ka cika ta ka taba shan pop cola ba taɓa sha ba to ka jira mu a nan zauna wani abu da yake cewa cus yawwa shi fa zauna za ka sha pop cola za ka sha pop cola shi kenan Allah din ka jira mu fa ina nan ina jiran ku Allah din Allah me nake so da kai wannan dan kula miki kuwan sa na jima ina neman irin wannan kamun ba samu ba ai sa ni to kuma je na gida ina yin ka wannan Allah din Allah tun da za a zama a je gidan gona Allah Allah ni kamar ta gurin za ka iya tambaye shi Oi, malam. Allah gidan gona nake tafiya ba. Mai ka ci kwala gidan Gidan gona gona ba kuma ka ci kwala gidan gona nake. gidan gona Gidan gona ana. ka anan fa ba wani gidan gona ba ta yin gidan gona anan ba wanda ya taba tunanin ma zai yi gidan gona anan ba wani gidan gona Ba me? Ba me kace malam? ba ka ji kake ne ba ka je wakin titin Allah ba za ka samu Gidan gona ai baka san ba kaji nake tambaya ba kuma ne nake tambaya wasu ne suka ce in jira su je gidan gona dan Alhaji ne na gida. ba gadi za ka yi ba Ba gadi za ka samu a wani gurin ba gadi zan ba malam. to sa za ka Kuɗi ɗaya siya na ba da a canja min na da na to daga kawai na sai da hannu. Dukkan mun bani dukkan wani